buga gaba da na ya kula da shi ga kamar na samu nan sai ya kuke da rayuwa da darasi ko ina murna a samu dama sai ya wani abu a da hajjar wai babu wani abu da ya bani na bar ma Allah komai ina ya zaban daidai na kaddara ina ni kai da lafiya sai na kai da masu bukata inda suka tsaya da gaba babu babu da kai mama ne take Allah ba da sa'a kuma sa'a ta bi kowa da baiwarsa da hanyar nemansa kuma da inda Allah ya tsara mai nan zai ci abincinsa kowa da baiwarsa da hanyar nemansa kuma da inda Allah ya tsara mai nan zai ci abincinsa inda yadda na sha fama na sha wuya da sha zuwa don baya mai na zama karatu ina da dara na koyar bayan ke na gona ba yana samun gobe kuma an koyar yayin da Allah ya so bawa ba zai tsallake ba rayuwa mai mamaki rayuwa mai mamaki wallahi na sha mamaki